Mun zo aure na manyan mutane, yau rana ce da zanyo tunani, ko abinci da kaina zan raba ne, ni da kaina zan yi watsin kuɗaɗe, zan yi watsin kuɗaɗe, zan yi watsin kuɗaɗe. Mun zo aure na manyan mutane, yau rana ce da zanyo tunani, ko abinci da kaina zan raba ne, ni da kaina zan yi watsin kuɗaɗe. Alhamdulillah, wannan waƙa ce wadda zan wa Malam Abu, wanda aka fi sani da Abubakar Ali ko kuma a ce Malam Abu ɗin. Tare da fatan mata wadda zai aura insha Allah wannan shekara. Sai ku jira ku kuma ci gaba da bibiya na, za ku sami wannan waƙar a kuɗi insha Allah. Zan tsara ta yadda za ta birge masoya da kuma al'ummar gari da sauran mutane insha Allah. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wannan sako daga bakin naku yan Nur, sai kun ji.